Everybody, listen. Boredom will kill me today. Boredom will kill me tonight. Isolation is the only way that we can fight. Ina son fita dan gida babu jadi. Naje nan, naje can, naje wajen mai gadi. Na buga game, then everything is lame. Jiya da yau, every day is the same. I got nothing to watch, Netflix na kalle. When I log into Instagram, sai zuciya na ya balle. Na gaji, wallahi na gaji. The numbers are rising higher and higher, cause the virus is spreading like a wildfire. When it's gone, we celebrate around a bonfire. Yeah. Covid-19, your shares are good to free. Quarantine, your shares are good to free. Check, people are dying. It is true ba lying. Amma rashin yarda cewa akwai ciwon shine bala'in. Mu gaggauta da taking stands, mu dakata da shaking hands. Wherever you go, wherever you do, sanitize and wash your hands. Shige gida, quarantine shine mafita shine garantin. Kun ga gwamnati ta bada hutu, hutun tsawon kwana 30. Saboda wannan cuta ne na zamani, ku duba Italy, UK da Germany. Kar ku dauke shi da wasa da har yanzu ciwon bai da wani magani. In baka ji yanzu ka zama camely, taking economies, friends and family. So many people are going through agony. God, save us from this calamity. COVID-19.